Dodo muna jinjina don wani bai maka. An yi review an gama mata wallana nan sama. An yi review an gama mata. Wannan ainihin rajuna ba da 17 ga wata? Tabbas 17 ga wata mai shari'a ya ce a dawo. To, ba da same mahita. To, Excellency, dan masu gaba saboda 'yan adawa kasu. Mahita shi ne a karo kuɗi. Ba da sabon ba ku ji sabon alat ba ne? Mun ji alat, amma Excellency zanzaro kuɗin kaka so ko mulki? Wallahi mulki na kaso. To, kun ka ba bokaye balle mu? Wallahi Allah ko. Kuma Excellency zan ba da shawara. In zai yi, a ɗan sassauta mu ba bokayen nan kuɗi a ƙaro su gehen mu. Saboda kaga mun muna aiki tukuru jama'a suna gani. Yanzu ɗage yadda mun kai ma shari'a gaba ka san wuta da mun kai ba fa. Mun buga da su nan. Nan wata hujja da nisoko sai da mai shari'a ya shi. Ya sunanta. Camba moni camba. Moni camba. Ko san daga babbar camba nake. Kwarai ko. Ai in ka je ka ce ina barista canye duki. Barista ba ku da matsala indan kuɗi. Akawun ɗina ɗin nan na China. Ku ɗauka gaba ɗaya na ba. Biliyan 3 ne a ciki. Wallahi. A turo sai da kai barista. A turo sai da an ka turo waɗancan. Ba matsala. Ka san babu kwana. Barista. Haka nika kwana Excellency muna buɗe littattafai muna ka san aikin mu da wannan muke sai da research. Barista ka san wani abu. Ka san wani abu. Ni in uban kowa zai rasa kujera ni in samu sanata. Ran kai daɗi. Kowa ya rasa ka samu sanata. Ana. Babu maka ko shakka Zamfara ta dace da shugaba adili irin wanda ake nema. A karon farko mai girma gwamna Matawallan Maradon Bardan ƙasar Hausa ya zauna ya yi sulhu kan manoma da makiyaya su zauna lafiya. Hakan ne yasa ya kira wa gwamnonin Arewa na su zauna da manoma da makiyaya da samun nagartaccen zama lafiya. Ba garkuwa da mutane, ba halbe-halbe, ba kisa, ba soja, ba dan sanda, abun da burgewa. Wannan sako ne daga tafiran Bakura Alhaji Usman Dan Kalili mai son ci gaban jihar Zamfara da gwamnatin Matawalli.